Menene amfanin dabino ga kiwon lafiyanka musamman a lokacin azumi? Ita dabino wani 'ya'yan itace ne mai inganci sosai, tana da nutrient da yawa a ciki. Don na ɗaya shine tana da vitamins da minerals. Don tana da vitamin A wanda yana da kyau ma idanun mutum. Wasu masu ciwon suga suna samun damuwa da ido, ba su iya gani mai kyau, so vitamin A ɗin nan suna bukata. Banda haka kuma dabino tana da B vitamins wanda suna da kyau ma kwakwalwa, ma jijiyoyi, ma yawan jini a jikin mutum. Dabino kuma tana da vitamin C. Vitamin C tana karfafa garkuwar mutum. Kusan masu ciwon suga garkuwansu ya yi kasa, ba su iya yaki da kwayoyin cuta. Amma in kai amfani da dabino zai taimaka maka a wannan ɓangaren. Dabino kuma tana da siga, don haka tana ba da energy. Amma abu mai kyau shine ita dabino tana da fiber. So fiber nan yana tabbatar cewa shugan nan da yake cikin dabino bai shiga jininka da wuri ba. Banda haka kuma dabino tana da magnesium. Magnesium yana da kyau ma ita zuciya, ma ita kashi. Haka kuma tana da calcium, shi ma yana da amfani ma lafiyan kashi. Don haka kun gan dabino tana da abubuwa da yawa sosai a cikinta. Na samu tambaya sosai akan abin da ya shafe ita ruwan dabino. To tambaya na musamman ga masu ciwon suga shine, in an matse dabino an cire ruwan, an zubar da ita dusan wato fiber, an yi amfani da ita ruwan ne kawai, zai yi kyau mai ciwon suga ya yi amfani da shi, ko kuma ya fi kyau mai ciwon suga ya ci tare da fiber? Ku rubuta min a comment section. Mai ciwon suga za ka iya amfani da dabino in manya ne masu zaki guda 3. In irin namu ne na Najeriya wanda baya da zaki sosai, za ka iya ci har guda 4 a rana. Da fatan kun gane.